'yan uwa mata, a yau ina so in koya muku abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ku sani akan al'ada, wato jinin al'ada da mata suke gani. Yana da muhimmanci saboda wannan zai iya sa ku gane ranar da kwanku zai fito na ɗaya, za ku iya gane a lokacin da mace ta iya ɗaukan ciki, a lokacin kuma da ɗaukan cikin wato risk ɗin shi ya ragu, wato abin da ake kira natural family planning, tsarin iyali ba tare da mace ta sha magunguna ba. Na ɗaya dai akwai abin da ake kiran shi period length. Za ku ji ina faɗan abubuwan nan. Period length yana nufin shin kwana nawa al'ada kike samu. Kamar da aka ce tsakanin kwana 2 zuwa kwana 7 mace kan ga al'ada jini na zuba, wanda ba matsala bane kwata-kwata. To ki al'adan ki kwana 2 ne, kwana 3 ne, kwana 4 ne jini yake zuba, to wannan shi ake nufi da period length. Na biyu kuma akwai cycle length. Shi kuma cycle length shin tsakanin wannan al'ada da kika yi zuwa wata al'adar shin kwana nawa ne tsakanin wannan al'adar kafin ki ƙara ganin wata al'ada. To usually dai tsakanin kwana 21 zuwa kwana 35 normal ne. Wata mace kika tsakanin wata al'ada zuwa wata ce kwana 23 ne, a wata ce kwana 30 ne, wata ce kwana 33 ne, to duk dai shine, amma tsakanin kwana 21 zuwa 35 shine normal. Sannan kuma ovulation day. Ovulation day yana nufin ranar da wannan kwan na mace zai fito daga wajen ma'ajiyarsa. Ina son mata ku ware mun kunna ku domin ku ji wannan bayanin anan. Idan mace baki san cycle length ɗinki ba, wato baki san tsakanin kwanakin al'ada daga wannan zuwa wata al'ada ba, zai miki wahalar har ki gane wannan ovulation day din, wato ranar da wannan zai fito. To yanzu abin da zan fara video na farko shine zan yi akan period length, na biyu kuma zan yi akan cycle length, na uku kuma zan yi akan ovulation day, sannan za mu yi na kan safe period duka da sauransu. Amma wannan na farkon period length yana da bala'in muhimmanci saboda mace ta san daga wace rana za ta fara kirgawa. Sannan kuma cycle length din shin tsakanin wannan al'ada zuwa wani al'ada daga yaushe mace ya kamata ta fara kirga shi shine a'a kafin ta fara al'ada ne ko kuma sai ta gama wanne a ciki. To a nan ne zan fayyace miki komai da yadda kuma za ku gane wannan ovulation day din. Dan Allah mata, ina mai kiran kunnen mu, ya kamata mu san kwanakin al'adar mu, ya kamata mu san tsakanin wannan al'ada zuwa wata al'ada ya kwanakin yake. Wannan abin al'ada yana da muhimmanci musamman a matan da suke neman haihuwa, sannan kuma a matan da ba sa son su ɗauki ciki a lokaci, suna son su ɗan tazara haihuwa wanda ba sai sun sha ƙwaya ba, za su yi amfani da ways wato natural abubuwa, ba dole sai sun sha magani ba, amma duk shi ma sai sun karanci wannan abin yadda ya kamata. Mu haɗa a darasi na gaba. Na gode.